Ɗaya baba. Kai matan nan fa sun zo fa an fara fatin nan ya za mu je ne ko bara mu je? Mu je mana, mu je mana. Ya mu je mu. Yawa ka zo na mai kyau. Kai me kake da Allah kai ba yaro ba mu tafi da Allah ga fara da Allah. Ana kiran sallah bari yi sallah sai mu ka fara sallah ne mu je fa. Nabri asar da yana kaiwa man gari ba. In ta kama ma ba sai mu hada man gari ba da asar ba kana ce mu sai kai sallah. Ni yanzu zamu mutane kuna da masala wa ga muku la'asar tana kaiwa man gari wa ni sai na yi sallah abokina ka je Allah ya kiyaye. كل نفس